Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So wannan shine injimin Hyundai Sonata. So wannan shine timing din Hyundai. Yanzu daga wannan font din na kinshap din nan gashi nan kuna ga font anan. Saboda injimin yana kan timing, in kuka duba za ku ga gashi nan wannan mark din, wannan arrow din yana kallon wannan arrow din, gashi nan anan kamar yadda kuke gani gashi nan. So daga nan wajen wannan point din zuwa wannan point din gashi nan da wannan kinshap din, idan kaca bata da maki, abinda mutum zai yi counting daga wannan point din zai lisa, zai rika kacar a hannun shi, sai lissafa yayi maki ga point guda, sai ya lissafa 1 2 3 4 5 har zuwa 17. in ka lissafa daga nan zuwa nan ya baka 17, ko baka dora kacar a timing ba, zaka kawai lissafa ya haure 17 sai kai musu maki. Daga nan zuwa abinda ya wannan point na ƙasa gashi nan, daga nan zuwa nan wurin zuwa abinda ya wannan point din na ƙasa shi kuma 37 ne. Kia Sonata 37 ne, sai ka yi maki. To da kayan makin kaca nan, daga nan zuwa nan kasashe 37, daga nan zuwa nan kasashe 17. To da ka ɗora kaca, da ka ɗora tamin ɗinka, da ka aza engine full ka ɗora kaca ɗinka, za ka ga tamin ɗin ya zo normal daidai yadda kake bukata, kamar yadda kuke gani anan. Kun ga yanzu injin yana full. Idan kuma ba Hyundai Sonata ba ce, kamar irin Hyundai Elantra, ita kuma Hyundai Elantra nata daga nan zuwa nan za ka yi counting ɗin haure 12. Daga nan zuwa nan hauren ta kwara 12 ne, sai ka yi maki. Daga nan sai ka lissafa daga nan zuwa haure 12 sai ka yi maki. Idan ka yi maki daga nan zuwa abin da ya yi ƙasa, sai ka yi counting ɗin haure kwara 38. Daga nan zuwa abin da ya ƙasa Hyundai Elantra 38 ne. Ga kacan da bata da maki, don kada mutum ya dan samu confuse in bai iya fahimtar yanayin takawa bawal da full din injin daidai. So daga nan sama zuwa ƙasa 38, daga nan zuwa nan 12 Hyundai Elantra. Kia Rio daga nan zuwa nan 11. Kia Rio daga nan zuwa nan 11. Hyundai Elantra daga nan zuwa nan 12. Hyundai Sonata daga nan zuwa nan 17. So wannan shine timer din.